Gabanin tattaunawa tsakanin Amurka da Rasha a Miami, Vladimir Putin ya yi kakkausar barazana yana kiran shugabannin Turai da ƙananan aladu, tare da cewa Rasha ba za ta taɓa ja da baya ba wajen cimma muradanta. Ukraine ta nemi ƙarin tallafi da ƙwace kadarorin Rasha, yayin da Amurka ta yi shirin ƙaƙaba sabbin takunkumai ga Rasha muddin ba ta amince da sabuwar yarjejeniyar zaman lafiyar ba. A wani labarin kuma za ku ji cewa Donald Trump ya ƙara matsin lamba kan Venezuela ta hanyar kai hare-hare kan jiragen ruwanta, tare da ƙwace jiragen mai da kuma ƙaƙaba takunkumai ta hanyar fakewa da yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Duk da wannan barazana, Maduro ya ce kasuwancin mai na ci gaba a ƙasar. China da Rasha sun nuna goyon bayansu ga Venezuela, suna mai zargin Amurka da nuna fin ƙarfi. A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaba Tinubu ya mika sabbin shugabannin hukumomin man fetur bayan waɗanda suke kai sun yi murabus sakamakon rikici da Aliko Dangote. Dangote dai yana zargin hukumomin da kassara matatun mai na cikin gida, yayin da majalisa ke nazari kan sabbin shugabannin. Talakawa 'yan Najeriya kuwa na fama da tsadar man fetur a faɗin ƙasar. To bari mu fara da tattaunawa game da yakin Ukraine. Ana shirin wani muhimmin taro mai cike da haɗari a ƙarshen wannan mako. Manyan jami'ai daga Amurka da Rasha za su gana a birnin Miami, amma kafin a kai ga wannan ganawa, Vladimir Putin ya fara ɗaukar mataki. Shugaban Rasha ya gabatar da wani kakkausan jawabi inda ya ce Rasha ba za ta taɓa ja da baya ba. Ya yaɓa wa shugabannin Turai baƙar magana, yana kiransu da suna ƙananan aladu. Putin ya kuma yi musu gagarumar barazana, ya ce Rasha na iya ƙwace ƙarin yankunan Ukraine idan hanyoyin diflomasiyya suka gaza. Ukraine ma ta mayar wa Rasha martani. Shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky na kira ga ƙasashen Turai da su gaggauta ɗaukar mataki. Yana son Brussels ta ƙwace kadarorin Rasha tare da ƙara baiwa Ukraine tallafi. Wannan wani gagarumin sauyi ne a wannan rikici, domin kwanaki kaɗan da suka gabata ana maganar samun ci gaba na tattaunawa. Jami'an gwamnatin Trump na ganin cewa ana dab da cimma yarjejeniyar zaman lafiya, kuma a zahiri ma ana sa ran wakilan Ukraine za su gana da jami'an Amurka a yau a Washington. Sai dai sakon Putin ya nuna wani abu na daban. Har yanzu babu wata yarjejeniya da aka cimma. Rahotanni sun nuna cewa Washington DC ma ta fahimci hakan. Amurka na tsara sabbin takunkumai domin yin shirin ko ta kwana. Akwai sabon gargaɗi daga Moscow, kuma hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan kafin wannan muhimmin taron. Ana sa ran Amurka da Rasha za su gudanar da tattaunawa a Miami a ƙarshen wannan mako, inda batun Ukraine zai kasance kan gaba a ajandar. Amma kafin hakan, shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi mummunar suka ga Kyiv da ƙasashen Turai. Putin ya kira shugabannin Turai da ƙananan aladu. Wannan ita ce kalmar da ya amfani da ita a wani taro na hukumar tsaro ta Moscow. Ga abin da yake cewa: kowa na tsammanin za su lalata Rasha cikin ɗan ƙaramin lokaci su tarwatsa ta, amma nan take waɗannan ƙananan aladun Turai suka haɗu da tsohuwar gwamnatin Amurka domin cin gajiyar rushewar ƙasarmu, su rama abin da suka ce mun yi musu a tarihi. Amma kamar yadda kowa ya gani, duk wannan yunkuri da mugayen tsare-tsare sun gaza. Putin bai tsaya a nan ba, ya sake yin barazana, inda ya ce muddin ƙasashen yammacin duniya ba za su zauna kan teburin tattaunawa ba, to Rasha za ta faɗaɗa farmakin sojinta tare da ƙwace ƙarin yankuna a Ukraine. Maganganun sun kasance masu tsaurin gaske, kuma da gangan da niyya aka faɗe su domin a aika saƙon Putin kai tsaye zuwa ga ƙasashen Turai. Putin ya yi jawabin ne a taron shekara-shekara na ma'aikatar tsaron Rasha. Ya ce sojojin Rasha na samun ci gaba a dukkan fannonin yaƙin, tare da gargaɗin cewa idan diflomasiyya ta gaza, to Rasha za ta yi amfani da ƙarfinta wajen cimma muradanta. Ya kuma soki rawar da ƙasashen yammacin duniya ke takawa cikin wannan yaƙi. Putin ya ce Turai na ƙara hura wutar rikici, suna haifar da firgici ta hanyar gargaɗin yiwuwar kai harin Rasha kan ƙasashen NATO. Yana mai zargin shugabannin ƙasashen yamma da cusa tsoro a zukatan al'umma. Yana mai jaddada cewa burinsu shine rusa ƙasar Rasha. Putin ya bayyana a fili cewa Kremlin na ganin wannan yaƙi bai kusa ƙarewa ba. Ya ce manufar Rasha a bayyane take, wato karɓa abin da Rasha ke kira yankunanta na tarihi. Wannan ya haɗa da Crimea, Donbas, tare da manyan sassan Kherson da kuma Zaporozhye da sauran yankunan da Rasha ta mamaye. A halin yanzu, Rasha na da iko da kusan kashi 19 cikin 100 na ƙasar Ukraine gaba ɗaya. Moscow ta riga ta ayyana waɗannan yankuna a matsayin nata. Ukraine ta ƙi amincewa da wannan ikirarin, haka ma yawancin ƙasashen duniya. Sai dai Rasha ta nanata cewa ba za ta ja da baya ba. Abin tambayar anan shine, shin me ke faruwa a ɓangaren Ukraine?
A ɓangaren Kyiv, shugaba Zelensky ya yi kira ga ƙawayen Ukraine na ƙasashen yamma, ya roƙe su da su nuna cewa yaƙin Rasha ba zai taɓa yin nasara ba, ya kuma nemi tarayyar Turai da ta yi amfani da dala biliyan 250 na kadarorin Rasha da aka daskaras wajen tallafawa ƙoƙarin yaƙin Ukraine. A halin da ake ciki, Amurka na shirin ƙaƙaba takunkumi ga Rasha. Jami'ai na ci gaba da yin nazarin sabbin matakan da za a iya ɗauka muddin Rasha ta ki amincewa da tattaunawar zaman lafiya. Waɗannan na iya shafar kasuwancin ɗanyen man fetur na Rasha, kamfanonin jigilar kaya da manyan jiragen ruwa da ake kira da Shadow Fleet. Wato dai a takaice, duk wata ƙungiya da take taimakawa Moscow wajen fitar da ɗanyen man fetur duk da takunkumin da take da su. Amma hakikanin gwajin zai fara ne a ƙarshen wannan mako. Jami'an Amurka da na Rasha za su gana a Miami. A cewar jaridar Politico, tattaunawar za ta mayar da hankali ne kan batutuwan Ukraine. Har yanzu ba a bayyana cikakkun bayanai ba game da wannan tattaunawar, kuma babu wani fatan samun nasara mai yawa. Amma kasancewar taron kansa abin lura ne. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da rikici ke ƙara tsananta, barazanar Putin ke ƙaruwa, da kuma tsaikon da yakin ke fuskanta a Ukraine. Babbar tambayar anan ita ce, shin wannan tattaunawa za ta haifar da wata mafita ne? Ko kuwa dai kawai ɗan hutu ne kafin rikici ya sake tsananta? Shugaban Rasha dai kamar kullum ya bar kowa cikin duhu a wannan batun. A labarinmu na gaba kuma za mu tattauna ne kan rikicin Venezuela da Amurka, kuma idan kuka lura daga ƙarshe dai komai na komawa batun fetur. Za ku iya yin nazarin dalilai masu rikitarwa, kuna iya yin muhawara kan yiwuwar siyasar duniya, amma a ƙarshe a kullum dai labarin dai guda ɗaya ne, wato ɗanyen man fetur. Haka lamarin ma yake a Venezuela, shugaban Amurka Donald Trump na ƙara matsin lamba ga ƙasar. A ranar Alhamis, wani jirgin ruwan Venezuela ya sake fuskantar wani sabon hari daga jiragen Amurka. Amurka ta ce jirgin na safarar miyagun ƙwayoyi. Ta ce ta kashe 'yan ta'adda guda 4 masu safarar ƙwayoyin. Kuma kamar yadda aka saba dai, wannan karan ma babu wata hujja, babu shari'a, sai dai abin da suke kira da tsohon adalcin Amurka. Amma wannan maganar ta miyagun ƙwayoyi na iya zama wata rufa-rufa ce. Rufa-rufa ta kwace albarkatun Venezuela, domin idan aka duba abubuwan da suke faruwa a hankali za a ga inda aka dosa. Trump ya fara wannan aiki ne da batun miyagun ƙwayoyi. Ya koka kan yawaitar masu safarar miyagun ƙwayoyi daga ƙungiyoyin 'yan daba a Venezuela, amma kwatsam sai batun man fetur ya shigo cikin maganar. Trump ya ce Venezuela ta kasance mai aikata munanan ayyuka, ya zarge ta da tura miliyoyin mutane zuwa Amurka, ciki har da mambobin ƙungiyoyin daba mafi muni. Ya ce za su dakatar da safarar miyagun ƙwayoyi, yana mai cewa yanzu babu wanda ke shigowa Amurka daga Venezuela ta ruwa, babu ƙwayoyin da ke shigowa ta teku. Amma sai ya ƙara da cewa Venezuela ta ƙwace wani man fetur a ƙasar wanda haƙƙin Amurka ne, yana mai cewa suna so a dawo musu da shi. A nan ne ake ganin yadda ake sauya manufar rikicin. Da farko dai Trump ya koka da yawaitar bakin haure daga Venezuela, daga nan sai ya koma kan miyagun ƙwayoyi, yanzu kuma ya koma kan batun man fetur. Ya ce an yi amfani da gumi, basira da kuma ƙoƙarin Amurka wajen gina masana'antar mai a Venezuela. Kuma ƙwace ta da gwamnatin kama karya ta yi ita ce mafi girman satar dukiyar Amurka da aka taɓa yi a tarihi. Don haka a nan akwai ikirari guda biyu. Na farko cewa Amurka ce ta gina masana'antar mai ta Venezuela, na biyu kuma cewa wannan mallakin Amurka ne. Abin tambayar a nan shine, shin daga ina wannan ikirari ya fito? Bari mu dan waiwaya kaɗan mu dubi tarihi. Venezuela na da kusan gangar mai biliyan 300. Waɗannan su ne tabbatattun adadin man fetur na ƙasar, kuma su ne mafi yawa a duniya. Kamfanonin ƙasashen yamma sun fara haƙo mai a tun a farkon ƙarni na 20. Da dama daga cikin su sun samu rangwame daga gwamnati. Kuɗin mai ya wadata a Venezuela a shekarar 1960. Har ma ta taka muhimmiyar rawa wajen kafa ƙungiyar OPEC, wato ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur a duniya. A takaice dai wannan ƙungiya ce ta ƙasashen da ke samar da ɗanyen man fetur a duniya, amma abubuwa sun fara sauyawa a shekarar 1972. A lokacin ne Venezuela ta karɓe kadarorin manyan kamfanonin man fetur na ƙasashen yamma irin su Exxon, Shell da kuma Chevron. Ta haɗa su ta kafa katafaren kamfanin mai na gwamnati. Kuma an yi duka wannan ne ta hanyar tattaunawa da ƙulla yarjejeniya tsakanin ƙasashen da ke da haƙƙi kan waɗannan kamfanoni. Sai dai zagaye na biyu ya fi tayar da ƙura. Wannan ya faru ne a shekarar 2007. Kamfanonin ƙasashen yamma da dama sun nemi diyya ta biliyoyin daloli daga baya. Wannan ne tushen ƙarfin Donald Trump, yana ganin an kori kamfanin Amurka ba bisa gaskiya da adalci ba.
yanzu yana so a biya Amurka diya, yana so a mallaka wa Amurka rijiyoyin mai da kuma dukiyar Venezuela, amma akwai matsala guda ɗaya jal, ba haka duniya ke aiki ba. Dokar ƙasa da ƙasa ta bayyana ƙararar cewa albarkatun ƙasa da ke cikin iyakar ƙasa to mallakin wannan ƙasar ne, kuma haka wannan abu yake. Koda ko kamfanonin waje sun zuba hannun jari, kuma koda ko ma'aikatan ƙasashen waje ne suke haƙo wannan albarkatu. Abin tambayar anan shine, shin ko za a iya neman diya? Ana iya neman diya, sai dai amma ba irin ta hanyar Donald Trump ba. Yana yi wa Venezuela ƙawanya da jiragen ruwan yaƙi. A wannan karan ya sanya takunkumi kan jiragen dakon mai na ƙasar. Akwai kusan jiragai 30 a yankin Caribbean. Idan suka yi ƙoƙarin fita, Amurka za ta ƙwace su duka. Tuni ma ta ƙwace guda ɗaya daga cikinsu. Sai dai shugaban Venezuela Nicolas Maduro bai nuna wata fargaba ba, ya ce kasuwancin mai zai ci gaba da gudana. Maduro ya ce shige da ficen kayan man fetur zai ci gaba, kama daga ɗanyen man fetur zuwa albarkatun ƙasa, kamar dai yadda kundin tsarin mulki na gado Simon Bolivar suka tanada. Mallakin jama'ar Venezuela ne, kuma ƙasar da abin da ke ƙarƙashinta duka mallakin 'yan Venezuela ne. Sai dai takunkumin zai jefa Venezuela cikin ƙalubale mai girma. Kimanin kashi 40 cikin 100 na man ƙasar ana sayar da shi ne ta jiragai da aka ƙaƙabawa takunkumi. Yawancin suna zuwa China, wadda bata damu ba da takunkumin Amurka. Duk da haka kuɗin shigar ƙasar Venezuela zai ragu sosai. Sai dai akwai wani abu da ke bashi kariya. Batun mai abu ne mai matuƙar muhimmanci a Venezuela. Ana kallon sa a matsayin abin alfahari, alamar wanzuwar ƙasar. Ta hanyar kai hari kan wannan, Trump ya haɗa kan 'yan ƙasar Venezuela. A ranar Laraba ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da gangami a Caracas, babban birnin ƙasar. Saƙonsu kuwa a bayyane yake, wato Donald Trump ɓarawo ne. Venezuela na samun goyon bayan diflomasiyya daga ƙasashe da dama. China da Rasha sun nuna mata goyon baya. Beijing na zargin Trump da cin zarafin ƙasar Venezuela. Rasha kuma na kira da a yi haƙuri. Brazil da Mexico suna sukar Amurka kai tsaye. Sai dai duka wannan kalamai ne kawai, ba za su iya kare Venezuela daga ƙarfin sojin Amurka ba. Saboda haka wuƙa da nama na hannun Trump a halin da ake ciki yanzu. A hankali yana ƙara matsin lamba ga Venezuela. Da farko ya fara da har-hara ta sama, sai ya ci gaba da ƙwace jiragen mai, yanzu kuma ya fara ƙaƙaba takunkumai. Abin tambayar anan shine, shin menene mataki na gaba? Shin ko Trump na ganin matsin lambar tattalin arziki zai kifar da gwamnatin Maduro? Ko kuwa dai daga ƙarshe zai ɗauki matakin shigar da sojojin Amurka zuwa Venezuela? Muna nan muna sa ido kan lamarin.